Kada ku manta, yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon. Assalamu alaikum jama'a maza da mata, masoyanmu ko in ce abota kallon fina-finan Hausa. Zan yi amfani da wannan dama da na samu muku godiya bisa kallon fim ɗin Uku So Uku da kuke yi. Kuke ba mu goyon baya, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni kuma ina muku albishir da in Allah yadda daga episode 1 har 15 muna da shi a ƙasa. Bayan kuma wannan ina ganin daga nan zuwa sati 3 ko 4 za mu ƙara shiga aikin season 2, saboda dai mu ƙayatar da ku kuma mu ƙara nuna muku jin daɗin kallon da kuke na wannan fim. Sannan da ɓangaren masu complain akan Binta Siga, shi ma Allah yadda za mu kawo shi nan ba da daɗewa ba. Dama wasu 'yan gyare-gyare ne muka tsaya muna yi, kuma Allah ya sa mun kusa da gyare-gyaren. To wasu suna ta complain, wasu su ce an tsayar da Binta Siga waye. To duk wanda kuka ga yana series, duk kamfanin da kuka ga ya fito yana series, to wallahi idan kuka ga ya tsaya ba da san ransa ba. Shi ya fi ku damuwa, ko kuma in ce ya fi ku tashin hankali idan har za a samu matsala series ɗin sai ya tsaya ya daina ɗorawa. To in Allah yadda Binta Siga ma yana nan zuwa a cikin watan nan mai zuwa, in Allah yadda za mu ci gaba da ɗora muku shi. Muna ƙara muku godiya da jinjina da yabawa kuma a matsayin kamfaninmu na Amfara Multimedia. Na gode, ni ne naku AKA Amfara. Masha Allah.